masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta litinin. Yau muna 12 ga watan Jumada ula, hijirafiyan halitta daga Makka zuwa Madina, shekara na da 1447 wanda ya daidai da ranar 3 ga watan Nuwamba miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara na da 2025. Ga cikakkun labaran mu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaran mu dangane da ajandar ministan kudi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zain, inda a ranar yau inin litinin ne ya gudanar da wa'insu gananaki guda uku a fadarsa. Ministan kudi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zain ya soma ne da ganawa da tawagar bankin na ci gaban kasashen Afirka wato BAD da suka zo domin tattaunawa da firaminista musamman ma na girka wani shiri domin bunƙasar da harkar noma a jihar Maradi. Wannan bankin dai nan BAD ya ɗauki alwashin ganin cewa zai bayar da tallafi zuwa ga manoma domin ganin cewa an samar da isasshen abinci zuwa ga al'umma domin kama shirin gwamnatin shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani. Daga bisani ministan kudi tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zain ya kara gudanar da wata ganawa ta musamman da tawagar bankin duniya da suka zo domin tattaunawa da magabata na wannan kasa, musamman ma ministan kudi tattalin arziki na yadda bankin zai yi na tallafawa kamfanoni na wannan kasa, musamman ma ta fannin taimaka musu na yadda za su bunƙasar da harkokinsu domin saka wato alkhairi a cikin wannan kasa ta ta Niger. A ƙarshe ganawa ta uku firaminista ya yi ta ne da tawagar banki na Bowade, wanda su ma suka ɗauki alwashin ganin cewa za su kama ma ma'aikatar tanta gidan gona cewa da Onaha domin ci gaba da sabunta wannan kamfanin na Onaha da taimaka musu a fannin lantarki da kuma lafiya. Yayin da a ƙarshe dukkan wa'annan gananakin guda uku aka yi su cikin murna da raha da farin ciki tare da fahimtar juna, da fatan kuma Allah Ubangiji zai sanya hannu a cikin wannan lamarin da aka sama gaba. Bayan dai wa'annan gananakin da ministan kudi tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zain da ya yi a wannan safiya, daga bisani ne kuma ya bar wannan kasa ta ta Niger domin zuwa birnin Doha na kasar Qatar, wanda ya samu kyaukyawar rakiya daga ministan tsaron kasa cewa da Janar Salihu Modi a hilin jirgi na Jori Hamani da ke nan babban birnin Yamai. Daga nashi waje gwamnan jihar birnin Yamai Janar Asuman Abdu Haruna a ranar yau ne ya kasance a nan wato ofishin jami'an tsaro na Garde National domin a bayyana mishi waɗansu miyagu mutane guda uku 'yan asalin kasar Nijar da ke safarar mugan kwayoyi, musamman ma kwaya kirar shambar indian da tramol da sauransu. Akan haka ne a bikar aikin mu Fatibu Bakar Ada ta haɗa mu da rahoto dangane da wato wannan lamarin. Hukumar nan da ke yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta ɓangaren Garde National a cikin ayyukan da suka gudanar da shi, inda suka kama mutane uku duka 'yan ƙasar ta Nijar ne masu safarar miyagun ƙwayoyi. Daga ranar 29 da watan Satumba zuwa ranar 3 da watan na Nuwamba, inda aka shaida su a gaban mataimakin babban alkali na ƙasa da kuma gwamnan jihar da'irar birnin Yamai. General de Division Asuman Abdu Haruna. An kama manya-manyan dunkulen kwayar taba da ake kira da ita Chambre Indian 138 in. A lokacin da yake jawabin nasa, Colonel Major Ahmed shine Komanda na Garde National ya kara da cewa dai kafa wannan hukumar zuwa yanzu dai tun shekara ta 2023 har zuwa shekara ta 2025 sun kama miyagun kwayoyi, inda kuma suka kama masu safarar nasu a cikin gudanar da manyan ayyuka. Ya taɓo da cewa dai an kama dunkulen tabar nan sama da 49 da kuma kwayan nan ta tramol, ita kuma an kama kwaya guda 4. Inda ya kara da cewa dai wannan hukumar ta gudanar da ayyuka. A lokacin da yake jawabin nasa, mataimakin babban alkali na ƙasa Ali Shina
Ya ƙara da cewa dai kafa wannan hukumar zuwa yanzu tun shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2025. Wannan hukumar sun yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na kama masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ya shinshina musu, inda ya ƙara da cewa su mai da himma domin gudanar da aiki don kare lafiyar al'umma na ƙasa. A lokacin da yake jawabin nasa, gwamnan jihar birnin Yamai, General de Division Asuman Abdu Haruna, shi kuma ya jinjina ma jami'an tsaro na ɓangaren wannan hukumar da ke yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi na ɓangaren garduna sonar game da ayyukan da suka gudanar da su, inda ya ƙara da cewa da cikin ayyukan da suka gudanar da shi shine kare lafiyar al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma a ɓangaren matasa da kuma yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi, inda ya ƙara da cewa dai an taɓo batun kama waɗanda suke gudanar da harkokin kuɗaɗe na jagu da sauransu. Wannan dai hukumar ta gudanar da ayyuka a wannan shekara, a kiyasin da suka yi dai sun gudanar da manyan ayyuka na yaƙi da kuma safarar miyagun ƙwayoyi wanda suka yi a babban birnin Yamai, musamman ma a ƙasar Nijar gaba ɗaya. Wannan hukumar duk da sabuwa ce dai ta gudanar da ayyukan kame-kamen al'ummar da suke gudanar da sana'ar sayar da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Kamar yadda shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa da kowane kokarin ganin cewa ya bada tashi gudunmuwa ko da akalla a ƙarshen wata ya bada dala 20 a wani kira da ya yi a jihar Talabiri. Wannan yasa a halin yanzu al'umma na wannan kasa da ma waɗanda ke wajen kasar a koda yaushe ke ci gaba da yin dandazo a gidauniyar FSSP da aka bude a sassa daban-daban domin bada tasu gudunmuwa, wannan kuma domin karɓa kiran shugaban jamhuriya. Fatibu Bakar Ada na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wasu daga cikin mazauna birnin Yamai suka bayar tasu gudunmuwa. Gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP dai suna ci gaba da karɓar tallafi da al'ummar ƙasar Nijar ciki da waje, inda akasarin 'yan ƙasar Nijar dai kamfanoni masana'antu sun nuna cewa dai sun karɓi kiran shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Chani. Da farko dai shugaban gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa Madambara ta isa ne a makarantar nan ta Manugiya ta, inda suka kalli tallafi daga bangaren ɗaliban makarantar, inda suka zuba jika 181 da dala 80 na sefa. A bangaren ma'aikatan su kuma sun bada jika 120 na sefa. A bangaren waɗanda suka fito a cikin jihohi da kuma bangaren kamfanoni da masana'antu, shugaban gidauniyar ta ƙara da karɓar tallafin nasu. Da suna ƙaramar gunduma arrondissement communal Niamey, kuɗi da muka tarbata nan da sati guda miliyan 2 da jika 658 da dala da 100 da dala 3 su ne muka zo muka kawo fond de solidarité. Kuɗi ne da sati yanzu nan sati guda bayan muka fara amsa su ga mutane. In Allah da wanga na harin ne muka yi, za mu ci gaba da ba da wannan dala 20-20 da aka tambaya. Muna godiya sosai, muna gaida shi da sunan president du comité de soutien na ba da 10,000 francs, kuma za mu koma taskar busan tere. Insha Allah za mu hada abin da muka hada, za mu kai wa prefet na di departament da taskar insha Allah. To wanga zuwa dai ba namu ne na harko ba, mun ka zo na harko mun ka kawo bursa 300 ma kasashen iOS, duka kasa yana da bursa 100. Yanzu valerikin shi dai miliyan 30 ne. Yau mun ka zo muka kawo jika 13 da dala 40 wanda yaran masu koyon harikin sun ka tallafa sun ka kawo, sun ka ce a kawo gidauniya nan ga dan a kara, dan ba isa ya kai ba, amma suna kwatanci abin da suke iyawa. Mun zo mu Anima Sutura mu kawo mu ma gudunmuwanmu yadda kowa, inda an ce Niger duka kowa, in ma'aikata ne mutane ne kowa na kawo gudunmuwan shi. Mu ma mun taso yau da sahe mu kawo namu gudunmuwa, kuma ba shi kenan ba, bisko ma'aikatan sun ce mini in zo in gaya ma president su ma nasu gudunmuwa na baya yana zuwa insha Allah nan zuwa kadan. Yau Allah ya yi mun samu mun zo wurin da ake ce ma fond de solidarité, mu ma mu kawo gudunmuwanmu
ta wadda muka yi lissafi aka ba da miliyan 2. Wannan da yake zance ne na an ce zancen ƙasa, da shi yasa muka yi an ce labusanni, to shi dai ne mu muka shiga muka kawo nan contribution, alhamdulillah. To mun kawo bisa kan kiran da mai ƙasa ya kawo, mun zo mu amsa, mun kawo mai ake kewa saku 2 na albasa, kuma mun ka jika 53. Matan region duka da suka zo wajen far Jordi de Loignon suna tare da mu yau, don shi ne wanga na farin ne. In Allah ya yarda su ma in sun tai wajen su suna faɗa ma mata, da kuma mata na nan ga ba fifan yallanta kaɗai ba dai, har da matan gari duka muna kiran su zo. Wani kawo jika 5 da suna mamana jika 2 balki sanda jika guda. To wannan na muku ce muna kira ga 'yan kasa, duk inda 'yan kasa kice, inda shugabanka ya kire ka zo ka amsa mai, inda shugaba ya kire ka zo ka amsa mai, ka kawo bina naka ce goyon bayan ka. Wannan $20 kowane karshen wata yana kara ga sojojinmu waɗanda a filin daga. Allah ya taimaka muku, Allah ya sare su. Na kawo nawa contribution jika 10. Na uku kuma muna gode ma Hajiya Rakiya da ma'aikatansu, su ma Allah ya musu albarka, gaskiya suna kokarin su, Allah ya musu albarka. Sun bakko ni jika 20 in kawo ma président du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Sun ce ga musu ke suna tare da hakumarsu, kuma suna nan tsaye duk gudunmuwa da kamata a yi ma ƙasa, su suna shirye su kai ma ƙasa su gudunmuwarsu. Mun zo mun kawo gudunmuwanmu na kiran da mai ƙasa ya yi muna na gurfamankinmu da hannai. Mun kawo jika 3. A ranar yau dai Litinin dai waɗanda suka ba da tallafi a gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa ya haɗa da Nyamai gunduma ta ɗaya sun ba da miliyan 2 na kuɗin saifa. A ɓangaren kuma ƙungiyar nan ta CARE su kuma sun ba da miliyan 2 na kuɗin saifa. Abin da ya shahi Animal Sutura su ma sun ba da miliyan 2 na kuɗin saifa. Da ƙungiyar nan ta mata masu sayar da albasa su kuma sun ba da buhu 2 na albasa da jika 50 na kuɗin saifa. Da kuma ƙungiyar nan ta harkokin ƙwallon ƙafa su kuma sun ba da jika 160 da dala 40, inda suka ƙara da cewa dai da sunan ƙungiyoyinsu na ƙasashen IOS game da wasan ƙwallon ƙafa da za a yi a Senegal a babban birnin na Dakar, wanda ya haɗa ƙasashen nan na IOS sun taɓa kawo miliyan 3 na kuɗin saifa. Sai kuma wannan bawan Allah da ya fito daga ɓangaren Tesker, shi kuma ya ce ya karɓi kiran shugaban ƙasar Nijar General Darmi Abdurrahman Chani, inda ya kawo tallafin su. Za a iya cewa dai 'yan ƙasar Nijar dai suna ci gaba da karɓar kiran shugaban ƙasar Nijar, inda kowane yake ƙoƙarin kawo gudunmuwarsa a gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa domin ginin ƙasar Nijar, game da ginin sabuwar Nijar wanda ƙasar Nijar take buƙatar girkuwa da kanta. Kodai shi ma daga nashi waje chef de canton na Murya ya jagoranci karbar gudunmuwa daga hannun al'umma na yankin Murya da suka karbi kiran shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani. Kasim Mutari da Sabi Manzo na dukkan karin bayani a cikin wannan rahoto. A departament ɗin Murya alhamdulillahi can ma ba a zamna ba haka nan, domin al'umma maza da mata yara da manya a ƙarƙashin jagorancin mahukunta na bariki da kuma na gargajiya a tsaye suke tsayin daka domin kawo tasu gudunmuwa ga wannan gidauniya ta ƙasa ga baki ɗaya da hukumomin ƙasar nan tamu suka ƙirƙiro. Wannan kwa domin kowa ya kawo tashi gudunmuwa wajen kokowar da ake domin ci gaban ƙasar nan tamu. Kowa ya kawo tashi gudunmuwa wajen kokowar da ake don dawa ma jami'an tsaro bisa kan wannan yaƙi na ba gaira ba saba da waɗansu ƙasashen duniya suka haddasa mana a cikin jamhuriyar Nijar, haka kuma da waɗansu 'yan ta'adda suka kawo. Don haka wannan kokowa da ake babu shakka ana buƙatar kowa ya sa hannu cikin aljihu gwalgwadon abin da Allah ya hore masa ya kawo gudunmuwa domin taimaka ma ƙasar nan ta kowane fanni. Kwanciyar hankali dole ba abu bane kaɗai wanda ya shafi jami'an tsaro ko kuma magabata. Kwanciyar hankali tsaron ƙasa abu ne wanda ya shafi kowa da kowa.
don haka da miyan kowa da kowa da gudunmuwar kowa da kowa za mu hudda ƙasar nan tamu daga cikin wannan mawuyacin hali na 'yan ta'adda. Babu shakka a departament ɗin murya an gane da haka kamar sauran wato jihohin ƙasar nan tamu. Akan haka ne mai daraja honorable chef de canton wato na murya Alhaji Mutar Musa ya bada damar kirkiro da wato wannan husa'a domin ya zamanto a gundumar ta murya ko in ce a departament ɗin murya lalle tono ya cimma ruwa bisa ga wannan kokowa da magabatan kasar mu ke yi a tsawon gaba shugaban kasa shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Chani da kuma firaministan kasar mu Ali Muhammad Lamin Zain. Wannan sabga ta samu kasancewar mai girma prefect ta departament ɗin wato murya komandan Ramatu Abdullahi da kusoshin wato ma'aikata da waɗansu daga cikin sarakunan gargajiya da kuma shugabanni na jami'an tsaro da kuma tururuwar al'umma maza da mata. Fadar masarautar murya ta tsotse baki nan ne aka kaddamar da wannan sabga kuma daga cikin jawaban da aka yi har da jawabi na mai girma prefect ta departament ɗin wato komanda Ramatu Abdullahi. Ba a gina kasa in babu kishin kasa. Daga ina ne kishin kasa zai fara? Daga nan a karkara ne zai fara, sa'an nan ya je gaba. Gini kasa dole sai in dukan mu 'yan Nijar mun tashi sosai, mu tashi saye mu goda ma shugaban kasa da 'yan mirya mun ji dadin da abun da aka yi muna kuma har gobe muna bayan su. Duk abun da ya kamata a yi kuma yi za mu yi insha Allah. Daga nashi wajen wakiltaccen hukuma na da'irar wato birnin murya Ajidan Sheikh Major Alhaji Isufu Nomau shi ma ya nuna jin daɗin shi da kuma murnar shi. Bayan haka ne mai martaba Chef de Canton na murya Alhaji Mutar Musa a cikin hudubar da yi ya nuna cewar wannan tsari ne wanda ya kamata mu rungume shi baki ɗaya don babban gurin da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasar mu Janar Darme Abdurrahman Chani shine na ganin ƙasar nan ta kwana lafiya ta tashi lafiya. Arzikin da Allah ya hore mana mu ci more shi sosai da sosai hanya ce mafi ala ta samun ci gaba da samun cikakken yanci da kuma tabbatar da wannan hanya ta samun sabon lumfashi ga jamhuriyar Niger da ake kira da suna refondation. Mu saurare shi. Shugaban kasa lokacin da ya ziyarci kasar Tilabere ya ce ya kamata kowane ɗan kasa ya kawo nashi kokari bisa agaji na taimakon kasar mu. Za mu kara muku godiya bisa addu'a da ake yi yau da shekara 2 zuwa 3 da kowace juma'a kowane masallaci ana yi to a ci gaba da yi. Allah ubangiji ya kawo kwancin hankali cikin ƙasar tamu. Allah ubangiji ya buɗe mu sabon arziki. Mu sanar da ku a ƙarshe alhamdulillah jama'a kai gudunmuwa ta yi gudunmuwa domin kowa na ci gaba da kawo nashi kokarin danganen wannan babban zaman taro tun daga jiya wato ko ina cikin faɗin departament ɗin murya ya karɓu sosai da sosai dan jama'a su yi kokarin hudda suya daga cikin wuta tare da wannan gudunmuwa wato mara misali. Har yanzu abin da ya shahi wato gidauniyar FSSP inda daga nasu waje al'umma na garin Kularam da ke yankin Murya na jihar da Magaram su ma sun bayar tasu gudunmuwa domin karɓa kiran shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Chani. Rakiya Adamu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Bayan shugabar kantoma ta gundumar Murya, kwamandan Ramatu Abdullahi, wannan sabga ta tattara a hukumce gudunmuwa ga gidauniyar ƙasa. An samu halartar magabata na bariki da na gargajiya, musamman ma sarkin Fulani, tambari, jarman babban tafki da sauran wayanda aka gayyata. Albarkacin wannan sabga dama ce da wakiltaccen hukuma na Kularam, Kapitan Asan Hamani, ya bayyana mahimmancin wannan haduwa ganin yadda al'umma ta amsa kiran shugaban kasa General Darme Abdurrahman Chani, musamman ma a wannan lokaci na sabuwar tafiya da Nijar ke neman cikakken 'yanci. Shugaban kasa General Chani ya ta yi Tilaberi ya ce inda kowane Nijeriya yana ba da dala 20-20 ne, to in za a samu kudi da za a sayi kayan yaki da motoci da za a ba sojoji masu tsare mu dare da rana. Mun da kanmu ne muka yi ma, mu yi mu kasanmu mu yi mu kanmu, ko dala 20 kin babu in mutum yana da kadan ya zuba, in kana da abin da ya wuce dala 20 ka za. A lokacin da take jagorantar wannan sabga, shugabar gundumar ta Murya, kwamandan Ramatu Abdullahi, ta nuna farin cikinta kan yadda al'umma da magabatansu suka ba da goyon baya da yin na'am da wannan kira na magabatan ƙasa domin inganta tsaro da kyautata zamantakewa ta jama'a. Mu sanar da ku da cewa
Daga wannan rana al'umma sun yi alkawarin ci gaba da ƙara nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa don samun Nijar sabuwa. Domin inganta harkar ilimi a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar, wasu daga cikin bayan Allah da ke ci gaba da kama ma gwamnatin shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani akwai da yaushe na faɗi ka tashin ganin cewa sun cimma burin da gwamnati ta sama gaba na yaƙi da jahilci a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar, inda daga nashi waje Alhaji Nasir Ibrahim PDG na staff SG Sarlu Niger a yankin jihar da Magaram ya gudanar da wani aiki na alkhairi na bayar da tabul ban wato bankuna na wato 'yan makarantar boko da za su zauna domin ganin cewa sun gudanar da karatunsu cikin tsanaki kuma hankali kwance. Alhaji Nasir Ibrahim ya bayar da wayannan wato tabul ban zuwa ga ma'aikata musamman ma ofishi na ilimi na jihar da Magaram. Abokan aikin mu na jihar da Magaram Kasum Mutari da Mamman Usman na dauke da karin bayani a cikin wannan rahoto. Bancina game da tabulolinsu ɗaya na bin ɗaya har guda wato 100 ne. Wannan cikakken ɗan ƙasa mai kishin ganin ilimi ya bunƙasa ya kawo zuwa ga makarantun boko wato lakwal daban-daban na da Magaram. Abubuwa da babu shakka za su kawo ƙarin tallafi na wadatar da kayan aiki a wannan fanni, musamman ma a wannan shekara da aka koma wato ɗalibai da kuma mushina cikin ajujuwa domin soma karatu na shekara ta 2025-2026. A takaice dai wannan taimako daga Alhaji Ibrahim Nasir PDG na staff SG Sallu shine na ganin ya kawo tashi gudunmuwa cikin irin namijin kokari da mai girma shugaban kasa shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Chani ke ci gaba da lumkawa tare da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain domin karfafa shanin ilimi da tarbiyya a cikin kasar nan tamu. Ta wannan hanya babu shakka za a kore duk wata maganar ɗalibai su zamna a ƙasa domin ɗaukan darasi a cikin wato wurarensu daban-daban. A gaskiya Alhaji Ibrahim Nasir ya yi dogon tunani da kuma dogon nazari domin a wannan lokaci da ake faɗuka tashin kokowar ganin ƙasarmu ta samu cikakken 'yanci wato sovereignty da kuma samun sabon lumhashi da ake kira refondation a turance. Yana da kyau al'umma maza da mata waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya hore ma abin hannunsu to su yi koyi da irin wannan misali. Lokacin da yake karɓar a hukumce waɗannan kayayyaki magatakarda na ofishin gwamnan jihar da Magaram Burema Muhammadu Musi da sunan gwamnan jihar da Magaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi godiya sosai da sosai ga wannan ɗan taliki. Haka magatakarda na ofishin gwamnan jihar da sunan magabatan kasar nan a sahun gaba Janar Darme Abdurrahman Chani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain ya jinjina ma Alhaji Ibrahim Nasir Damtse saboda wannan halin ɗiyauci arziki dattako da wannan taimako ga ɗiyan shi ƙannin shi har ma jikokin shi wato ɗalibai da ya nuna ta hanyar kawo musu wato wannan babban alheri na neman ilimi cikin sukuni nagartacce. Daga nashi bangaren babban daraktan kula da shanin ilimi a jihar da Magaram Idi Adamu cewa yi wannan agaji zai taimaka musu wajen shiga cikin hali na gari don koyar da ilimi ga ɗalibai cikin waɗannan makarantun boko daban-daban. Wani mutum ne wanda Allah ya ba sa'a na ya taimaki lakwal, ya taimaki hukumomin na Niger da taimaka ma lakwal ta ci gaba. Ya ba mu tabul ban 100. Wannan tabul ban 100 su ana iya sa su cikin kalas 4, kun san kowace kalas tana ɗaukar tabul ban 25. Wannan kuɗin tabul ban sun tashi miliyan 2.5. Wannan kun san abin alfahari ne, sai a gode ma Alhaji Nasir Ibrahim wanda shine ya ba da wannan tabul ban. Sai kuma Usaini Mamman wakilin Alhaji Ibrahim Nasir a nan da Magaram bugo da ƙari jagoran wannan kungiya ta 'yan jarida mai fafutukar ganin an kawo agaji ga masu karamin karfi a nan da Magaram cewa ya bai san irin kalmomin da zai amfani da su ba domin nuna jin daɗin shi da ko murnar shi, musamman ma shi ma a matsayin shi na jagoran wannan kungiya bugo da ƙari a matsayin shi na mushen lakwal. Masanar da ku a ƙarshe jimla tabuloli da bancina guda 1000 ne Alhaji Nasir Ibrahim ya sa aka kera kuma dukkan su za a rarraba su ga gidajen lakwal daban-daban na cikin faɗin ƙasar nan tamu. A jihar Maradi kuma al'ummar musulmi na ci gaba da gudanar da addu'o'i game da salloli tare da yin kunuti don roƙon gyalla Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Maradi na dauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A garin Takalmawa karamar hukumar Jiratawa gundumar Madarunwa
malamai, limammai, shugabannin makarantu da sauran jama'a sun hallara da fifi domin halartar karatun ƙur'ani, salloli da addu'o'in zaman lahiya a ƙasar nan tamu. Duka wannan a yunkurin mashawarcin shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Chani da cewar Ahmadu Labo Maraya, wanda bayan ya isar da gaisuwar magabatan ƙasar nan tamu ya yi fatan za a ci gaba da ba da goyon baya ga yunkurin shugaban ƙasa na 'yantar da Nijar da kuma samun ci gaba mai ɗorewa. Sai an ci gaba da addu'a ana yi amma a ƙara yi ma shugaban ƙasa addu'a. Duk arzikinmu ya zama na 'yan ƙasa ne za su cin unhwanin shi ba wani ba. Duk lokacin da za a ɗauka wani tsari wanda za a sa talaka ya ji daɗi, al'umma su ji daɗin rayuwarsu. A mai roƙon Allah ya gaggauta ɗaukar shi don Nijar ta kwana lahiya ta zama lahiya. Sannan akwai jami'an tsaronmu da ke hilin daga. Akwai wani kira da ya tilaberi baya na dala 20-20. To wanga abin da aka yi ya sama ɗan Nijar sai muka ƙara son ƙasar muka ƙara son juna. A taimaka da wannan dala 20-20 saboda dan mu kwana lahiya mu tashi lahiya, kuma da yawa na can ga daji suna can suna kokowa. To a ƙara musu addu'a su ma Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya saka muku da alheri. A nasu fannonin shugabannin al'ummomin wannan yankin sun yaba da wannan yunkurin na mashawarcin shugaban ƙasa Alhaji Ahmadu Labo Maraya, sun kuma dawo alƙawalin ci gaba da amsa kiran shugaban ƙasa na ba da dala 20 don taimaka ma gidauniyar ceton ƙasa ta hanyar wanzar da tsaro a cikin ƙasar nan tamu. To madalla masu kalamu da sauraron mu gaba daya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin mu na yau nan, sai kuma gobe talata da yardan mai duka Allah zan sake dawowa tare da ku dauke da sabbin labarai fula amma a hali yanzu. A madadin Ibro Muhammadu da ke kan gidigam shine sada ni da ku. Lawali Khalifa ya hada hotunan, ni kuma ni shirya ni gabatar Abdulrahman Malam Sidi Shaibu nake fatan Allah mai kowa mai komi ya kara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da ci gaba mai dorewa a cikin wannan kasa ta mu ta Niger. Daga nan tele Sahel Asuba ta gari, assalamu alaikum.